بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah mun gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka wadda ita ce halka ta 4 na silsilar karatun littafin askari da muke yi, wato littafin da mai shi ya sanya mara suna irshadus salik ila ashrafil masalik. Za mu tashi a fasli da yake magana akan mushe. Yace faslun, wannan rabewa ne. Almaitatu wal muskiratu kulluha najisa. Yace dukkan mushe da dukkan abin da yake sa maye dukkaninsu waɗannan najasa ne, amma sai yayi istisna'i yace illa dawabbal ma'i wa ma laysa lahu nafasun sa'ilatun, sai dai dabbobin ruwa. Duk dabbar da a ruwa take rayuwa ga baki ɗayanta, to ko da ta fito tudu ta daɗe sai ta mutu a tudu, ba najasa bace. Haka dukkan wata dabba ko kuma wani ƙwaro da ba shi da jini, shi ma ba najasa bane. Me hakan ke nufi? Dan ka samu dabba ta ruwa a cikin ruwa ta mutu, wannan mushen ba zai ɓata ruwan ba sai dai in ya gayyara shi. An fahimta? Haka idan ka samu kamar irin su zanzaro, irin su ƙuda sun fada a cikin ruwa sun mutu, ba su najasta wannan ruwan ba, saboda su ba sa cikin mushe na najasa. To so wannan shine yace illa dawabbal ma'i wa ma laysa lahu nafasun sa'ilatun, sai dai kawai dabbobin ruwa da kuma waɗanda ba su da jini, shine duk dabbar da ba ta da jini ko ƙwaron da ba shi da jini, musamman ƙwari ya kamata in ce ko su ne ake cewa ma laysa laha nafasun sa'ila. Wa ajza'ul maitati najisatun, sai ce ba wai dukkan mushen gaba ɗaya ba, duk wani yanki na mushe shi ma najasa ne. Wato an ce mushe misali anan, kar ka ɗauka wani abu ne daban yake so ya faɗa maka bayan ya ce almaitatu wal muskiratu kulluha najisa, ya kuma ya dawo ce maka wa ajza'ul maitati najisa. Dan ka sani, idan ka iske kaza ga baki ɗayanta ta mutu, mushe ne. Haka kuma in ka iske kafar kaza a yadde, mushe ne. In dai ba yanka aka yi ba ko, mushe ne. To shine kawai abin da yake son faɗa mana, mushe ne. Wa ajza'ul maitati najisa, dukkan su da cikakkiyar da wani yanki ko fufuken ko kafar ko kirjin ko kan, dukkaninsu su ma najasa ne. Sai ce illa shu'ura wa mushbihuha min ar-rish, sai dai fatan gashi wato da yace da mai kama da ita na da gashi da ash-sha'ru, ko da yake shi ash-sha'r kamar jinsi ne da ya haɗe su, amma in an ce masalan ar-rish ana magana irin gashi irin na tsuntsaye. In an ce misali to haka dai, in an ce misali asuf ana nufin gashi irin na tumaki ko, to wannan dai shine ma'anan. Shi yasa ce wa mushbihuha da wasu waɗanda suke kama da su, wato gashin raƙumma, gashin shanu, gashin fatan awaki, gashin kaji, gashin ɗawisu da sauransu. Sai ce wa fi tarafil qarni wa zulfi wal aji khilafun, sai ce akwai saɓani amma a cikin tsinin ƙaho
shin shi ma mushe ne ko ba mushe bane, an yi sabani. Haka abin da ya shafi farauta ko fato shi ma an yi sabani. Haka abin da ya shafi wannan hauren giwa shi ma an yi sabani akan, wasu sun ce shi ma najasa ne, wasu kuma sun ce ba najasa bane. Wato duka dai mahallin za ga ai ba su da jini ne, so tunda ba su da jini kenan za a haɗa su da mala da malaha sa'ila ko mali salaha nafasun sa'ila, nake so in ci mali salaha nafasun sa'ila, ko kuma za a haɗa su da sauran ƴan uwansu a ɗauke su ajza'ul maitati ne su ma, shine abin da ya haifar da saɓani. Sai ce wa ma ubina min hayyin fa huwa maitatun, duk abin da aka cire shi daga mai rai to shi ma wannan abin ya zo mushe. Masalan kaza ce sai aka yanke mata kafa, to wannan kafar kazar da aka yanke daga kaza mai rai, to wannan kafan ya zo mushe. Duk abin da aka fisge shi daga dabba mai rai, to wannan abin da aka cire ya zo mushe shi. wa fi taharati jildiha bid-dibaghi khilafun, sai ce akwai kuma sabani cikin fatar mushe idan aka jeme ta, shin ta tsarkaka daga an jeme ko ku a'a bata tsarkaka ba. Malikiya sun tafi akan cewa bata tsarkaka ba, dan fatar mushe dan an jeme ta bata tsarkaka ba. Duk da akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ayyuma ihabin dubiga faqat tahura, to anan malikiya suka ce wannan taharar ta lugha ce ba ta ma'ana ba. So da haka a wurin su wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa duk fatar mushe ko da an jeme ta ba za a ɗauki waccan hadisin ayyuma ihabin dubiga faqat tahura a dabbaka akan ta ba, kawai tsarkaka ne ta lugha ake nufi kawai, ba istilahi ba, ma'ana ba ta zama tsarkakakkiya da ma'anan tsarki ba wanda za a iya yin ibada akan ta ko wani makamancin haka. Yace wasurul hayawani wa araquhu tahirun, sai ce abinda dabbobi suka sha suka rage da kuma zufar wannan dabbobin duka abu ne tsarkakakke. Wato dan dabba ta sha ruwa ta rage za a iya yin ibada da wannan ruwan. Dan wata dabba ta zo ta shafe ka bayan ta yi zufa sai ta bar asarin wannan zufar a jikin tufarka, za ka ibada da wannan tufar ba sai ka wanke ba. Shi ma sai istisna'i yace illa ma yatanawalu najasata fayukrahu, sai dai idan wannan dabbar tana cin najasa, to sai a maida sauran ruwanta a matsayin makaruhi. Anan tana ci, amma ba an tabbatar yanzu lokacin da ta sa bakinta a ruwan ba ta ciyo ko ba ta ciyo ba. Dan in an tabbatar yanzu nan da kan najasa ta fito sai ta sa bakinta a cikin ruwan, to hukuncin daban ne zai magana shi. A'a, ana nufin wannan dabbar an san tana cin najasa, to amma yanzu da ta sa bakinta a cikin ruwan, shin ai ba najasar kawai take ci ba, bayan najasar ma tana cin wani abu. Shin yanzu daga wajen najasar kai tsaye ta sa bakinta a cikin ruwan, ko kuma a'a ba daga wajen najasar ba? To anan idan ya zama haka, an shaidi dabbar dai tana cin najasa, amma kuma yanzu a tabbatar ba daga wajen najasar ne ta sa bakinta a cikin ruwan, to anan wannan ruwan ya zama makruhi. Ma'ana ya kamata a bashi, sai dai ko idan babu wani sai amfani da shi. Sai ce a fayu kurahu anan yazo illa ma kana ala fihi najasatun zahira fatakunu hukmu surihi hukmu ma hallatu najasatun. Yace sai dai abinda ya tabbata ga bakinta ga najasa karar an gani, yanzu ta ciyo najasar ne kai tsaye, ko kuma ga najasar ana gani a bakinta, sai ta zo sai ta sanya bakinta a cikin ruwa, ita wannan dabbar ko wannan tsuntsun. Sai ce to wannan anan hukuncin wannan ruwan yanzu ya koma hukuncin ruwan da najasa ta shiga masa, shikenan ya haramta, ya zama najastacce, ya riga ya zama najastacce. Hukuncin shi hukuncin kawai ruwan da najasa ta shigarwa. Mun sani a bayan mun wuce cewa ruwa kaɗan da najasa ƴar kaɗan ta shiga wanda bata gayyara shi ba, to ya koma makruhi ne, ko shi ya koma makruhi. An karhanta amfani da shi lokacin da ya zama akwai wani ruwan da za a iya ibada da shi.
wannan kenan sai ce wa yajibu gaslul ina'i min wulughil kalbi fil ma'i sab'an sai ce sannan yana zama wajibi a wanke mazubin da kare ya sa bakin shi, mazubin da ke da ruwa a ciki sai kare ya sa bakin shi ya lallaga shi haka, ban san me zan anan, kare ya sa harshen shi ya kacaccala shi ya sha shi da harshe, to wannan ruwan da kare ya warware harshen shi a ciki, to wannan mazubi idan an zubda shi, sai in an zubda ruwan, shi ruwan already ya riga ya haramta, to sai an wanke wannan mazubi. Ce wannan wajibi ne saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa iza waligal karbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an ihdahunna ko ihdaha biturabi ko au kama qala sallallahu alaihi wasallam, idan kare ya sa bakin shi ya sa harshen shi a cikin mazubin ɗayan ku ya walwala shi, yace ya daddaga shi, to wannan sai ya wanke wannan mazubin nashi so 7, ɗayan wankewar a sanya ƙasa a ciki, to wannan ya zama wajibi daga mazubin da kare ya sa harshen shi inda ruwa cikin shi, a zubar da ruwan a wanke shi. Yace wa fi ilhaqil khinziri bihi wa ina'i ghayril ma'i wal intifa'i bima fihi khilafun, sai ce sai dai akwai sabani cikin abu kaman guda 3. Shin wannan kare ya iske kwano da ruwa ya sa harshen shi, wannan wajibi a wanke wannan kwanan ɗaya kenan, saboda shi wannan nassi ne sarihi. Sai ce amma shin idan alhanzir ya zo ya iske kwano da ruwa sai ya sa harshen shi ma ya irin wannan, shi ma za a wanke wannan kwanan, sai ce akwai saɓani. Waɗansu sun hukunta alhanzir akan hukuncin kare, so da haka sai suka ce hukuncin gashi yadda na kare yake sai an wanke, shi ma sai an wanke. Wasu kuma suka ce ai hadisin kare kawai ya ambata bai ambaci alhanzir ba, so da haka karka kawo mana alhanzir a ciki, to sai aka samu sabani. Wancan sun yi ijtihadi sun shigar da wannan alhanzir a ciki, wancan ko sun ce ai nassin bai faɗi alhanzir, so da karka sanya, shine abin da ya haifar da sabani a tsakanin su. Wasu suka dauke shi kawai inda nassin yazo, wasu kuma suka yi ijtihadi suka yi kiyasin alhanzir akan kare saboda suna ganin akwai wata illa da ta hada abin ɗaya kenan. Ce to wannan akwai sabani. Sai ce wa ina'i ghayril ma'i, shi ma akwai sabani. Idan ruwa ne a mazubin kare yayi haka, wannan ba sabani za wanke, amma idan ba ruwa bane a cikin fa, shi abinci ne misali, shi ma sai an wanke 7, to nan ma akwai sabani. Dan me bai haifar da sabanin? Wato mu fahimci wani abu, malaman fiqhu suna faɗa ko yaushe, suna cewa lajtihada ma'a wujudin nassi. Wancan da ke nassi aka samu saraha ko nassi sarihi, nassi ya fito karara sarahatan ya bayyana cewa ga abinda annabi ya ce, to wannan babu ijtihadi akai, sun haɗu anan ba sabani tunda nassi ne. Amma sauran abubuwan da ijtihadi ne aka iso wurin, to ba dole bane abinda ka fahimta ne ma shi zan fahimta. To shine dalilin sabanin, wato anan ijtihadi ne suka ce to wancan ruwa ne, kwano ne na ruwa, wannan ya zama nassi, amma idan kwanan ba na ruwa bane fa akwai bukatar haka, amma kuma nassin bai faɗa ba. Shin za a hada shi da wancan ai kiyasi akan shi a ba su hukunci daya, ko kuma a'a tunda nassi bai faɗe shi ba to wancan a bar shi akan asalin shi ya zama yayi istishabul asli, ko wannan shine dai abin da yake kawo sabani din. Sai ce to sabani na biyu kenan, wal intifa'i bima fihi. Sannan sabani na 3, abin da ke cikin kwanan abinci ne, sai kare ya zo ya walallaga harshen shi a ciki, ko ruwa ne sai kare ya zo walallaga harshen shi a ciki, amfani da abin da shi mazubin da a wanke shi so 7 nasi ne. Shin amma annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin bai faɗi me za a yi kuma da abinda abinda aka iske a ciki ba. Shin za a zubda shi ya haramta? Amma hadisin bai faɗa ba. To amma tunda ta kai ba wai abin da ke cikin mazubin ma sai an wanke, ashe izan min babu aula abin da ke cikin ma sai a zubda. Amma ijtihadi nasi bai faɗe shi ba.
suka ce to tunda haka ne nasi bai faɗa ba za a yi amfani da abin da ke ciki kawai kwanan za a wanke ko kuma za a hada har abin da ke ciki a zubda sai kuma a wanke kwana. Wannan ya ce a nan duk akwai saɓani a ciki saboda rishin ambatarsu a cikin nassin. Wala khilafa fi najasati damil masfuhi, sai ce ko da yake babu saɓani cikin duk jini mai kwaranya najasa ne, wannan ba saɓani a ciki. Wal arwathu wal abwalu wal maniyu tawabi'un, sai ce da kashi da bawali na dabbobi, kashi na dabbobi da bawali na dabbobi da maniyin su tawabi' ne, mabiya ne, ma'ana me suke bi nama. Idan wannan dabba an halatta a ci namanta, to kashinta da bawalinta ba najasa bane da maniyinta. Idan wannan dabbar an haramta a ci namanta, to kashinta da bawalinta, fitsarinta da maniyinta najasa ne, shine tawabi'. Illa an yataghazzal ma'kulu bi najasatin fayanjusu rawthuhu wa bawluhu la lahamuhu, sai ce sai dai idan wannan dabbar an halatta a ci, haka ne, amma kuma ita kanta tana zuwa tana cin najasa, dan abu najasa take kiyo, sai ce to a yanzu bawalinta da kashinta ya zama najasa, amma namanta yana nan halal saboda naman shi asali ne, Allah ya halatta. Misali kaza, dukkan mu ko mu dauki agwagwa ko kaza dai, misali da kaza da agwagwa da sauransu, mun sani naman su duka halal ne, Allah ya halatta mana. Shin amma agwagwan da take zuwa tana yo kiyo da kazanta da najasa, kazan take zuwa tana ciyo najasa, me matsayin kashinta ya zama najasa, saboda haka in ka taka shi sai ka wanke shi sannan kai ibada. Saboda me? Saboda yanzu tana cin najasa, amma kuma dan kashinta ya zama najasa ko bawalinta ya zama najasa, to kuma namanta bai zama haramun ba. Wannan shine illa an yataghazzal ma'kulu bi najasatin fayanjusu rawthuhu wa bawluhu la lahamuhu, sai zama indai tana kiwatar tana cin abinci mai najasa, to da fitsarinta da kashinta ya zama najasa, amma namanta yana na halal. Wa fi labanihi wa baydihi wa ramadin najasati wal mustahjar min al khamri fi awaniha khilafun, sai ce akwai kuma sabani cikin abu guda hudu. Dabbar take kiyo da najasa, fitsarinta ya zama najasa, kashinta ya zama najasa, amma namanta ya zama halal, to me matsayin nonanta? Shin za a haɗa nonan da naman ya zama halal, ko za a haɗa nonan da fitsarin da kashin ya zama haramu? Sai ce to ana akwai saɓani. Haka idan mai kwai ce ba nono take yi ba, kaman kaza, bawalinta fitsarinta a najasa, kashinta najasa, amma namanta halal, to kwan fa, shin kwan za a haɗa shi da kashin ko za a haɗa shi da naman? Shi ma akwai saɓani, amma dai mafi ƙarfi shine nonanta zai bi naman ne, a kwanta zai bi naman ne, so da haka za su zama halittattu ko da kashinsu da fitsarinsu ya zama najasa, to amma da kwan da nonon wannan ya bi naman ne ba ya bi a wannan ɗin ba, so da haka shine mafi zama shahara, amma dai matsala ce ta saɓani. Sannan toka ta najasa, abin da yake najasa ne wannan, mine kamar mushi, sai aka kone shi sai ya zama toka. Shin yanzu wannan tokar najasa ce ita ma ko ba najasa ba ce? Shi ma akwai saɓani. Wasu sun ce tunda an riga an babbake ta kone kurmus, ta tashi daga waccan sufar ta nama da kashi ko wani abu, ko ta tashi daga sufar ta najasa, yanzu toka ce, wuta ta fece ta, tana nan har yanzu asalinta tsumma ne mai jini a jikin shi, sai aka kone shi. Kasan lokacin da yake da jinin nan najasa ne, amma yanzu an kone shi kurmus ya zama toka, har yanzu yana nan a najasa ko kuma ya tashi daga najasa, shi ma sabani ne. Wal mustajari min al khamri, da kuma giya, tunda a can baya ce mana al maitatu wal muskirat kulluha najisun, ko dukkan su najasa ne, ko kulluha najisatun nake sun ce kulluha najisatun, yace dukkan su najasa ne, wato muskirat. A cikin su akwai uwa uba giya ko, sai ce to
haka akwai saɓani a cikin giyar da ta riga ta daskare ta zama ƙanƙara, ita ma tana nan a matsayin najasa, ko kuma yanzu tun da ta zama ƙanƙara ta daskare ta zama dutse ta tashi daga matsayin najasa, yace shi ma anan akwai saɓani. Amma wadda ta zama ta daskare ta zama ƙanƙara a cikin mazubinta sai shi akwai saɓani. Wa fil adami la khilafa fi najasati al-bawli wal uzrati wad dami wa shibhihi wal qai'il mutaghayyiri an hali at-ta'ami. Sai ce a cikin mutum dan adam, wannan yi magana akan dabbobi ne, za a dawo wajen dan adam tunda ana maganan bawli da sauransu. Sai ce amma a wurin dan adam babu saɓani cikin cewa bawalin shi najasa ne, ba saɓani. A can an ce dabba da ake cin namanta bawalinta ba najasa ba ne, amma wadda ba a cin namanta bawalinsa najasa ne, amma wadda ake cin namanta ma take cin najasa a matsayin abinci, bawalinta yakan dawo ya koma najasa. To amma ɗan adam shi ba saɓani ake cewa bawalin shi najasa ne, bayan gidan shi najasa ne, jini da makamancin shi najasa ne, haka walqai'il mutaghayyir an halit ta'am, haka amai wanda ya riga ya canza daga halin abinci, wato abin da kashin har ya riga ya gauraya sai ka dawo da shi, to wannan aman najasa ne, in ya taba tufanka ko gurin ibadanka ko jikinka sai ka wanke kai ibada. Wala khilafa fi taharati ad-dam'i wal busaqi wal mukhati wal labani wal mashhuru najasatu maniyyi. Sai ce kuma babu saɓani, kamar yadda ba a yi saɓani a cikin najastuwar bawalin shi da ba haya shi ba da jini da aman da ya gayyara, to haka kuma ba a yi saɓani cikin cewa hawayen shi halal ne, wato da tsarkakakke ne. Saboda haka dan hawaye ya taɓa jikinka ko ya taɓa tufarka za ka yi sallah ba sai ka wanke ba. Haka kakin shi ko majinar shi duka tsarkakakku ne, so da haka dan sun taba tufa ko sun taba jiki ba sa sanyawa sai an wanke sannan a ibada. Sai ya ce haka nono, shi ma nonon dan adam wato nono na mace ke na mafiya, ko tun da mace ke da nono, shi ma ba najasa bane dan ya taba jiki ya taba tufa za ibada. Wal mashhuru najasatu maniyihi, sai ce maniyin dan adam abin da ya fi zama shahara shine najasa ne, wato abin da ya kawo wannan wani sai bawali da wanda in ka yi shi ma kawai tsarki za ka yi ka wanke wurin, an ce najasa. Amma maniyi wanda shi in ya fita ma har sai ka yi wanka, amma a ce wai shi ba a ce babu saɓani akai ba, kamar yadda wacce an ce la khilafa fi najasati bawlihi, amma nan ko sai ce wal mashhur. Dan duk lokacin da kaji malamin fiqh ya ce maka wal mashhur kaza, kenan akwai wani zance wanda yake sabanin wannan. To abin da ya faru bai rasa nasaba da wani lokaci sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ce ya fito na sallah sai aka ga wannan a jikin shi sai kawai ya kankare ko aka kankare. So almuhim dai a maganganu na malaman fiqh wanda idan an bi za a gano dalili din, wato ko da yaushe idan mu misali a malikiya da aka samu wani kauli wanda wasu malamai suka kalle shi da wata ma'ana suka bashi wani hukunci, to mu Imam Malik yakan dan sauko, ko da misali a mazhabar shi abu kaza, misali maniyi najasa ne duka, za a yi ilhaƙin shi da bawli da sauransu misali. So amma idan an samu wani kauli wanda wannan kauli din mu'tabar ne, sai suka ce ba najasa bane, to sai sauko misali. To so wannan dai yana faruwa, amma yace al-mashhuri dai anan shine mashhuri na maniyin dan adam shi ma najasa ne. Sannan sai ce wahal yanjisu bil mauti qaulani, dan adam idan ya mutu ya zama gawa, shin daga ya mutu shikenan ya koma najasa? Sai ce to anan ma zance ne guda biyu. Wasu sun ce gawar dan adam najasa ne, shi ya sanya ma ba a sanya ta a masallaci lokacin sallar janaza. Wasu kuma suka ce ba najasa bane, wato kaulani, idan mutum ya mutu bai koma najasa ba. Wasu kuma suka ce da zarar ya mutu ya zama najasa. Wal misku
wannan zamu tsaya anan saboda lokaci. Abinda muka faɗe shi daidai za mu shiga wata magana ne yanzu. So abinda muka faɗe shi daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.